Baƙonmu na yau shine Oka Malami. Malam Oka, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Oka Malami, masu kallo za su so su ji cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin. To, alhamdulillah. Farko dai sunana Okashat Lawal Sadiq, wanda aka fi sani da Oka Malami. A Najeriya nake jihar Katsina. An haife ni a nan unguwar da ake cewa unguwar Yari. Shekara 1994. Na yi makaranta ta a nan Gobaro Firamare. Haka na zo na yi sakandare na a Katsina College Katsina KCK. Sannan kuma cikin ikon Allah na ci gaba zuwa Federal College Katsina FCE kenan nan garin Katsina. Alhamdulillah ina tsammanin dai a takaice kenan. So daga nan kuma aka zo aka fara ayyuka sha'anin rayuwa. Wani har yanzu su ake ta yi dai alhamdulillah. Oka Malami, da gaske kai malami ne?